Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na dandalin taurari. Ni ce taku Aisha Abubakar wai nake gabatar muku da shirin. Mun zo muku da babban bakon mu da wancan satin muka muku albishir cewa za mu zo muku da shi. Babban bakon mu, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannu babban bakon mu. Yawa barkan ki da warhaka. Muna so mu ji takaitaccen tarihi akan ka, kamar sunanka, angonku da kuma sauransu. Assalamu alaikum masu kallon mu. Da farko dai sunana Okashi Abdullahi, wanda kuka fi sani da dan gaske. Ina Adamawa State Local Government Movie Ward Nasarawa Ward. Ni ne jarumin ku har yau har gobe, wanda an gabatar da ni in zo a tattauna da ni. Wani abinci ka fi so lokacin kana yaro? Abincin da na fi so a lokacin muna tare da kakanmu, ba zan iya tuna sunan abinci ba don kisan mu ba mu girma kawai ba, ma da yare ne da ake kira mana suna, to kuma mun jima da muka rabu da ita. Abincin da na fi so akwai wani abu ana yin shi da wake da gyaɗa markaɗaɗɗe sai a haɗa da siga. Gaskiya ina son abincin sosai, duk lokacin da ta yi ta fi burge ni ma da rana. Wani subject ka fi so lokacin da kana primary school har zuwa ma yanzu? Maths. Akwai kyau. Wane ne worst date naka lokacin da kana yaro? Ranaku biyu ne na fi sana lokacin da nake yaro, Monday and Saturday. Monday na sane shi ba don kawai wadin makaranta, ba san makaranta lokacin na primary school. And then Saturday ana kora mu karatun allo, kuma idan mun tafi da safe za mu sake mu je da rana, sannan kuma ana dukan mu a can. Are you in a relationship or you are single? Like kana da budurwa ko kana so ka yi aure ko kana da aure? No, ban da aure, amma kuma ina son ya aure mana, ni namiji ne kuma lafiyayyen namiji ne ni. Haka ne. Yau da zan so aure, amma kuma har yanzu ban da budurwa. Budurwa kan babu shi. Ban yadda ba. Seriously. Okay. Irin bakon mu, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun da za mu dura muku daga inda muka tsaya. Kyawun kwalliya ta tufa ga fuska kamar zinari, kama da ke na more, ke na bai ka girma. Garba alaikum. Ina ma'aurata, ina 'yan mata da samari. A wani katafaren kamfani na Salfan Natural Medicine Center ya kawo muku maganin matsatsalin kuma musamman na zama dawowa. To bakon mu, yanzu mu dura daga inda muka tsaya. Mun tabbatar da yanzu ka sha ruwa, baka jin kishi ba abin da yake damu. Alhamdulillah, ta bar ruwa ba ta ruwa, masha Allah. Da bari mu dura daga inda muka tsaya. Muna so mu san menene ya jawo hankalinka har ka fara harkan industry. Gaskiya akwai Hadiza Gabon, maybe ta manta da wannan story, amma ni har yanzu ina da shi tun ban da wayo. I think ta taso daga Gabon ne ma ta shigo Najeriya. Akwai anguwanmu, akwai gidan kakanta ne ko gogonta ne a mata. To a lokacin da ta zo sai ta tafi Kolere, sai ta je ta sauka a gidan Yafindo na kanwan mamana, don akwai wata sofuwa a gidan. Da ta yi kwatanci da ta shigo garin nan kenan, sai hankalin mutane sai ya dauki kaman can gidan ne kenan, don wancan ita ce ka kare aka kai ta gidan. To da aka kai ta gidan sai zo ba gidan bane, sai ta kwana a gidan ita Yafindo na, har aka kawo mamanmu labari, mamanmu za ta yi mana kunu a kulas da abinci, sai mu dauka sai mu kai mata. Tana ta godiya haka da kwana biyu sai aka zo aka gane a shi a asalin ma anguwanmu inda muke zama to nan ne gidan da take bukata. To da aka gane aka kawo ta gidan, sai muka ji labari, sai muka je muka gaisa. Da ta zo ta tafi, ba ita ba sake jin labarin ta, sanda ta dan ibi wasu shekaru sai ta dawo gidan wannan dinta. Kawai sai muna ganin ta TV, wanda ba Hadiza ba Hadiza Gabon kan ma a fim ne muka fara jin Hadiza Gabon, amma mun san ta Hadiza. Wannan ba Hadiza ba to da ta zo ta shigo movie muka je muka ta gaisuwa da ita, aka dan ji daɗi haka. To diga nan kawai sai na ji ni ma na fara sha'awar fim kenan. Ita ce fa jarumata a mata makani. A maza kuma fa waye jarumanka? Ina da jarumai a maza waɗanda suna burge ni. Ali Nuhu, acting nashi yana burge ni don bai sarre ni. Zango yana burge ni, yana da ilimin fim. Duka da fa'o ga Zango baya karasa mana fim, idan ya fara yana siyawa hanya gaskiya.
amma yana burge ni. A mawaka kuma Naziru sarkin waka. To a mawaka kuma ba waye jarumin ka? A mawaka gaskiya banda na biyu Naziru sarkin waka har yau kuma har gobe ba na tunanin a Kano kai ni ba wai iya Najeriya na dauki Naziru sarkin waka ba fa, ni ina ganin na dauki shi sarkin waka duk duniya ne. Okay. After that a cikin wayannan jarumai na su a fim kenan sai kuma jarumin ka a waka ka taba ganin su? Na ga mutane biyu. Na ga Naziru sarkin waka amma ban samu na zo kusa da shi ba, yana cikin jama'a lokacin ya zo gela. To sai Adam Zango shi kama har mun gaisa da shi ranar kwana na ido biyu na farin ciki wai na gaisa da Adam ne Zango. Ya zo wani program a kofan sarkin Mobi suna irin raba kyautar nan. Ya zo wani program a kofan sarkin garin mu sarkin Mobi, program na yayi ɗalibai sun zo sun raba kyauta. To a lokacin na samu na gaisa da shi ban da babban waya ba dauke ni hoto da shi ba, amma dai na san a duniya kama akwai mutanen da sun dauke ni hoto da Zango, na san dai duniya za su ga na yi hoto da Zango. Kace kana jin daɗin wannan a lokacin na ba. Don ka sake samun dama ka gansu ya zaka yi? Sai Allah kuma da sai lokacin ya yi. Let's move to next agenda. What problem did you face wani irin matsatsalo ka samu kamar da iyayenka, yan uwa da abokan arziki? Ka san har mutanen anguwa ma saboda irin wannan maganar fim, so za ka gaya mana wani matsala ka fesin da su, wani kalubale ka fuskanta da su? Gaskiya na sadu da kalubale iri da kala kuma na samu goyon baya. A lokacin da na samu dama a mubin kenan zan fara harkan fim, akwai wani Aliyu Sola producer ne shi, sun zo shooting na wani fim a bayan anguwanmu. Sai na ce dama ya zo min ma wanda zan samu in je in ga wayanda nake bukatan gani. Sai na magana na ce ina son shiga harkan fim. Sai ce mini to ba damuwa amma ana cika form. Na je na biya kudin form na cika, na yi komai da komai, an dauke ni har ya fitar da ni a wani fim din shi mai suna Akasin So. To a wancan fim din da ya fitar da ni yan anguwa da suka fara gani, sai wasu suna min kallon wawa, wasu suna min kallon mahaukaci, ana min dariya. To amma ni da shike ina son abuna ban damu ba, suna min kallon biri ina musu na yaba. To a haka kenan. To a lokacin da na shigo gida na zo na samu mamana, na ce mata kin san mama ne ta bata da matsala da mama rayuwanta, ni fa ina son fara harkan fim. Ta ce to babanka za ka fara samu. Na ce ina tsoron gaya mishi. Ta ce to ai ita ba ita ne take iko da ni ba, tunda ina tsoron gaya mishi in samu yan uwana mu yi magana da su. To da na samu yan uwana duka sun bani goma, kai fom da na cika ma su suka hada min kuɗi na cika fom din. To a films da kai wanne ne ka fi so kuma wanne ne ya fi burge ka? A yanzu ba wai wani fim da ya na yi ba, saboda ni sabon jarumi ne, amma akwai fim da ya burge ni, akwai kuma wanda ban ji daɗin shi sosai ba. Farkon fim da za ka fara sani kawai sau da aka nuna ni a fiskan kyamara, na je na ɗauko kujera na kai ma wani bakon shi da ya zo daga Amerika. To a wannan fim sau ɗaya kawai aka nuna ni, to wancan na fi jin daɗi saboda ban taɓa ganin kyamara ba, kyamara bai taɓa haɗuwa da ido na ba. Ce ranar sai ranar na ji daɗi. Yanzu kuma ka gagga kyamara. To yanzu sai Akasin So na fita sosai a ciki, amma kuma mama na ta zo ta ce bata ji daɗinsa ba. Saboda me yasa ta ce bata ji daɗin shi ba ko menene yasa? A wancan fim na fita dan ta'adda ne, na yi kiso a kaina, na ɗaura wuka a wuya, na nike mandula, na finta baki na baki, ke dai kawai rugged man. Gaskiya da wata ce bata ji daɗin shi ba. To kuma a cikin wannan aiki da kake yi, ya relationship naka da mutane kamar masoyanka yadda kake zama da su? Kamar idan aka ce mutum celebrity ne kana waka hanya la gawa ne wani kuma zai iya, ko kasan yara zai iya kyaran yara da sauransu. Ya relationship naka da mutane yake? Gaskiya a garin da nake kam da shike tunda ina anguwa kullum suna gani na ba su damu sosai ba, sai dai samatan nan da na gaya miki a baya. Amma ina idan na je bayan gari ko na tafi wani gari inda an taba ganin fim nawa, a wannan kan ina tara jama'a ma sosai.
sai ka ta jin daɗi kai ma ana ka ga zama wani jarumi celebrity. ya sile ya zo sai ina duro. Okay, to ina so yanzu mun kusa ka ƙarshen shirin mutum tambaya ɗaya da ya rage zamu maka na yadda aka yi ka samu wannan nickname naka ne. Za ka gaya mana yadda aka yi ka samu. To wannan nickname nawa a cikin fim din dan na akasin so a nan ne aka sami dan gaske na fita dan daba to da mutane suka ji dan gaske sai irin za a sokane ni kenan sai an kuma kira na dan gaske to daga wannan dan gaske sai ya bi ni tun ba na son sunan kawai sai har ma na koma an sawa har ma ni yanzu ka tambaye ni sunana ma ba zan iya ce ma okasha ba sun ce ma dan gaske. To masu kallon mu yanzu mu kawo muku ƙarshen shirin namu da dandalin taurari bara mu ba ku yi sallama da bakon mu. Bismillah bakon mu kai sallama da masoyanka. To masoyana magoya bayana da wa'inda na san su da ma wa'inda ban san su ba gabaki ɗayan ku ina muku fatan alkhairi.